Wai na Abbas ne. Abbas ya wuce makaranta. Kin samu kuɗin makarantar ne? Kuka yake ta ya matsa ni sai ya je makarantar nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah subhanahu wa ta'ala is the only one that deserves to be worshipped. Whoever stands by him, subhanahu wa ta'ala, would surely be there for him. And Tajiri Film Productions comes with a new films and a different concepts. Tarbiya. Allah sa dai Abbas ba laifi yayi maka ba. Ko kaɗan baba, Abbas bai yi kama da wanda zai yi wa kowa laifi ba a duniya. In every condition you find yourself, what made him to struggle for survival? Find out in Tarbiya. Tarbiya. Executive producer Abubakar Attajiri. Producer Alhaji Miskido. Screenplay Abdullahi Aikura. Director by Alfazazi Muhammad. You can also visit us on our YouTube channel at Attajiri TV. Don't let behind. Rush and hitting your screen soon. Tarbiya.